cika ko da surutu magana na na karshe yanzu nan ni ne sunan Hajjamimi Fulani Abuja kun san me zamu yi ubangijin Allah kuma ya karbi addu'o'in mu ba wai zamu yi shi a boye ne ba a bayyane zamu yi shi idan ana son tafiyar nan mu yi ta da kyau manyan cikin gida idan za su fito su sun shirya za su shugabanci za su tafiya da mu su fito su nuna mana su shugabanni ne kuma su masu kishin yan uwanmu ne Fulani idan kuma a rayuwarsu su ba ta mu suke ba kansu suka sani to su hakura da tafiyar nan su zama mana iyayen gida su sa ido su kalla mu daga cikin mu matasan cikin gidan daga kan mata har kan maza duk wanda Allah ya bashi shugabancin gidan zai iya rikewa kai a sake wani sabon lale tunda su ba za su iya ba sai su zama ƴan sa ido kuma ƴan bada shawara idan akwai malamai su zama malamai cikin gidan idan kuma akwai shugabanni su zama su ne shugabanni masu shawara kai dai sini dai abinda na gani kenan tunda an ba za ka iya ba to ai akwai wanda suka iya sai a ba su fili a ga ya za a yi da su za su yi din ne ko ba za su iya yi ba